Na so kisan sirri na so cikin jini zai mamaya. Komai ake yi sai da shi, babu shi dai tambaya. Ko zuciya da shi take bugawa, komai mukan yi ne inda shi. Nai tambaya so ina yake, a zuciya ko cikin jini. Ita zuciya gurbin sa ne, cikin ta soke su ne. Ba wanda zai san haka ne, sai wanda so yayi masa zane. Kare na ma wani bincike, a zuciya yake haka ne. Duk inda za ni tambaya, sai dai a ce ni ɗan tsaya, da makabar yin tambaya, domin ku so na zuciya. Nai tambaya so ina yake, a zuciya ko cikin jini. Inda ka ce a zuciya yake, yaya yake shiga cikin jini? Idan ka haifi ɗa na sani, jininka ne haka ni na sani. To ya kake musa wannan batu, cikin jini so yake zama. Nai tambaya so ina yake, a zuciya ko cikin jini. Baya fitarin wuya, ya zagaye duka jijiya. Jigun masoya ka tambaya, haka fa aina sha wuya. Baya idan na waiwaya, yini ne tamkar kogiya. Daya ba zan gano shi ba, ba a jini na ji shi ba. Ya za a ce ban san shi ba, ai zuciya gurbin sa ne.